barka da yalla aiki nake a ciki ko kuma me kuke a nan? Kada ka ce za ka yi mu wata tambaya. Idan muka ce za mu yi harban tambayoyi, alkali ne zai zama mai amsawa? Kai na a rigaye yake a caje. Ku fece daga nan. Na yi ma uzurin cajin kanka, amma ka gaya min su waye za su zo nan? Sita ce da wannan dogon gayan. Mataimakiyar madam Sita fa? Ban sani ba. Kenan a wajen kotu za ka kwamushe Sita? Kwarai kuwa. To mataimakiyar madam Sita fa? Kai ba hamagen banza to me damuwa ta da ita? Shi kuma gayan fa? Alburushe shi zan yi. To mataimakiyar madam Sita fa? Kai! Bace min da gani to ita din wace ce ita? Hi wancan ya zage ta kuma hi kenan kai ma ka zo kana zagin ta? Gaskiya wallahi duk kuna da matsala wallahi. Dannar kaina nake saboda kai yaran ba sabara june. Ni ma dannar kaina nake saboda sanye kake da kayan sanda. Idan har wani abu ya faru da cikata, to wallahi sai na data ta maka dace rayuwa. Yinin ka zai koma kunce cikin rayuwa. Ina za ni sa kaina. Allah kiyaye dukkan. Kai wajen nan sanda ne. Sai da na faɗa abubuwa da yawa kan ka fusata. Bace daga nan zarare kawai. Kai. Oririya ta bariya. Oririya. Barka da safiya yalla bai. Yawa. Sun ƙara so? A yalla bai. Amma dai muna nan a Ankare. Gaskiya baka da sa'a komai kai zuwa yake da matsala. Wannan ba yi shi cikin sirri. Aikansa shiga kotu zan kwamushe su wallahi. Ina mai tabbatar ma da wannan yalla bai. Kare kula. To yalla bai. Dan baiwa yan katarka